Yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Owando. Sannan basu dade da saye kamfanin mai na Ajib a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17 kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo danyen mai sai tacewa domin cire fetur, dizal da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba, za ta iya tace min da mutanen Najeriya su dogara a kai. A shekarar 2011, babban kamfanin mai na Malta, Enemed, ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tulumbu Junior. Wale tare da iyalan Tulumbu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Owando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙa bayanan. Iyalan Tulumbu sun mallaki kamfanin Owando wanda ya siyi rijiyoyin mai na Ajib. Yanzu kuma ya karba aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku rude ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tulumbu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karba aro a shekarar 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban kasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya karu. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihunku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta, ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai kasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje. Yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tulumbu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani sai ka gina matatan man da yafi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section.